Arewa G24 TV, ku yi subscribing sannan ku dan kula mana alamar karbar sanarwa. Takarar da aka zaba mana tsayuwa kansa nema yake a tsayar da shi. Wallahi yana bukatar a tsayar da shi. Tsayuwa kadai. Ba ina fadar haka dan ku san lafiyarsa ba, amma dan Bahaushe ya ce me kamar zuwa kan aika. Kuma alamar karfi tana ga mai jiki. Duk da cewa ko shakka babu an taba shugaban da bai da lafiya a Najeriya amma yayi abin da marasa masu lafiya da yawa basu ba dan kada in fadi wannan wani ya dauka ina suka dan takaransa amma dai ko shi wancan shugaban da aka zabo mana ba zabo mana shi akai dan yazo yayi mana aiki ba Allah ne ya masa gaban katari yayi mana abin da yayi mana daman an shirye a zabe shi a tura shi dan an san kwana 1 2 ana zata masa daman zai tafi ai abin da akai to amma so muke mu sake komawa gidan jiya yan siyasar mu wadanda muka sani yan jari hujja ne tantagarya maganar addini tana da karanci a tattare da su amma saboda suna da abin duniya kuma mu muna da kwadayi muna da rashin wadatar zuci muna da mutuwar zuciya ba mu san kanmu ba ba mu san yancin mu ba za mu iya zuwa mu karbi komai wannan koman in ya dade yayi mana abin da yayi mana tenuwa daya na tabbatar ko dalgin da ake basu wannan mahaukatan kudin da ake basu a dai wannan zamani na rashin albarka komai kaddara kudin nan sun musu shekara biyu dan in dai dayan bi ne in ka saba rike irin kudin to za su narke ne a cikin kudin ka ba za ka neme su ka rasa in ko baka saba rike irin su ba to na tabbatar kai ba za su yi mamma shekara daya ba saboda wanda bai da kudi yafi kashe kudi dan bai san ciwon su ba bai san su ba cin dare ɗaya kumburin ciki yake musu fara ɗaya sai ka neme su ka rasa kuma ka gwada ka gani ka dauki 1000 ka ba talakan da bai baya samun 200 a rana ka dauki 1000 ka ba wanda yake iya samun 500 a rana ka ba su kwana biyu ka dawo ka tambaye ta kowa ina take akalla wancan zaka samu yayi saving wani abu amma wannan patat zai patar da ita